Assalamu alaikum ƴan uwana maza da mata, a yau abin da muke ɗauke muku da shi shine wasu nasarori da wani mashahurin malami wanda duniya ta san shi. Wannan malami ba kowa bane illa Dr. Zakir Na'i daga amintaccen jarida kuma rubutu Baffa Abubakar. Hakikanin gaskiya rayuwar malami ta albarka, ko mun san cewa mutane sama da 500,000 ne suka musulunta a hannun Dr. Zakir Na'i daga Baffa Abubakar jaridar amintacciya. Dr. Zakir Abdul Karim Na'ik ya haddace Alkurani da Larabci, ya haddace shi da Indiyanci, ya haddace shi da yaren Urdu, sannan kuma ya haddace shi da Turanci. A shekarar 1991 ne Dr. Zakir Na'ik ya fara aikin da'awa, wato kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wata'ala, inda ya kafa cibiyarsa ta Islamic Research Foundation, wacce ɗan uwansa Muhammad Na'ik yake jagoranta ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata, inda matarsa Dr. Farhat Na'ik ke jagoranta. Wannan cibiya dai ita ta Dr. Zakir Na'ik Abdul Karim Na'ik ta shahara a ƙasar India da ma nashiyar Turai wajen yin kira tare da yaɗa addinin Musulunci ta hanyar amfani da hanyoyin kimiyya zamani irin su satellite, TV channel, cables, TV, network da sauransu. Haka kuma wannan cibiya tana da ƙwararrun masu wa'azi maza da mata da suka haɗa da shi kansa Dr. Zakir Na'ik, Yafur Kadihi Faizur, Rahma Sheikh Sanullahi Madani, Hussein Yusuf, Estijem, Idris Raj, Walhaj, da kuma shugabar mata Dr. Farhat Na'i. Haka kuma akwai shahararrun malamai waɗanda suke taimakawa wannan cibiya da wasu lokutan waɗanda suka haɗa da Dr. Israr Ahmad da Salman Hussein Nadwi da sauransu. Babbar manufar wannan cibiya shine haɗa zaɓen addinin Musulunci ta hanyar kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga addinin Musulunci ba tare da faɗa ko kuma rigima ba, wanda hakan ne sa a ƙarƙashin wannan cibiya sama da mutum 500,000 ne suka musulunta daga shekarar 1991 zuwa yanzu. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ƙara da wannan malami Dr. Zakir Na'ik lafiya, ƙarfin gwiwa, ya kare ga shirin maƙiya, shirin masu da masu neman cutar da shi. Muna ƙoƙarin Ubangiji Allah ya ƙara ɗauka wannan cibiyar nashi. Muna ƙoƙari ma muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala da ya musu sakamako da gidan aljanna. Masu kuma niyya da fata zama kamar shi, su ma muna musu addu'a Ubangiji Allah ya dafa musu wannan niyya tasu mai kyau.